Assalamu alaikum mai sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci kuma sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka inda kuka cewa Aisha Humaira ta fito tana taya murnar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Gawuna bisa lashe wannan zaɓen da ya gabata na 2023. Bayan hakan ne ta ziyarce shi har gidansa, har gidan gwamnati da ke jihar Kano, inda bayan dawowarta ne Gawuna yake suka bisa wannan ziyara da ta kai mai. Yake cewa gaskiya irin waɗannan mutanen ba lallai su iya zama a cikin jam'iyyarsu ba, sabida jam'iyyarmu tana son haɗin kai ne ba don komai ba sai don kawai abin da ya sa zai ƙyale ta ya mata shiru sabida tare da ita ne Rarara yake waƙe su. To Rararan ma ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin jin yanda ya kaya. In dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Rararen shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba inda ya je suka tattauna shi da Gawuna yake cewa ai ba komai ne ya sa ta kai mai wannan ziyara ba kawai sabida siyasa ce.